Wai duk inda ka je ba za ka huta ba, birin ɗan karanta. Za ku ji rundunar 'yan sandan Najeriya sun kama wannan kasar gumin ɗan iskan. Kan bala'i, ka ga wani sassanyen lemon kwalba can, bari in sa lallaba, in san kuya, in kwami hehe. Dama kakata ta ce karkare na abin arziki tigo. Yagwa, kai, mazugal sunan wata unguwa. Kusun wannan kai ya sa ni za a kwami hewan lemo, kuma kwalban na gaba ta fahe ba, bari in jefa a hara kawai. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hai kai, menene a tsakiyar kaina ne? La, wannan hi ne ga ɓarawo ga mai kaya, alkuran sai kaka, na ci ubanka, ba za ka tsaya ba? Wallahi mafita zan nema birin ɗin da ma cikin wannan anoda abin zuba harar. Kai, wancan ya kama ni bugun hanya zai min billahi lazi, bari in fake kawai. Ya fafi maka sauƙi ka tsaya, alkuran akan naira 5 ma na yi kisa. Kana ina? Kai, ina higa kuma dan ubaihi. Awu, nan ka higa to bari in ɗau mataki. A'a, ni za ka yawa milara. Tabbijan. Ai wallahi ka tsokano wa kanka tsuliyar dodo ne. Da ka san za ka taɓo ni, to da baka ya ba. Ni ai wallahi ban da mutunci. Yagwa. Bawan Allah za ka man haka la haula fihi atilla. Kai, rama gayya ga macuci ba illa ba ne. Je ka kawai. Ka ga hima kifi ya ci mutum kuma ya hale mu.